tausayawa da nuna kulawa da jin tausayin talakawa birni da ƙauyuka. Wannan adalci ne na shugaba nagari na kowa, zaɓin Allah. Bola Ahmed Tinubu, murya cikin nazari ba tare da duba littafi ba. Wannan tsari ne na shugaban da babu tamkarsa a tarihin Najeriya, ba a yi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Kishi, tausayi, kulawa da san jin daɗin dukkan 'yan Najeriya Allah zai tabbatar da shi idan muka yi haƙuri na lokaci kalilan muka bi shugaban ƙasar mu da kyawawan addu'o'i. Tabbas kowa zai farin ciki da walwala da dariya da manta kuncin da aka shiga a baya. Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, farin cikin 'yan Najeriya, mai kishin 'yan Najeriya, ke daɗa ba da haƙuri cikin ladabi da biyayya da nuna kulawa da tausayawa. Wannan shine halayen shugaba nagari. Yana da ɗayuwa ɗaukakin 'yan Najeriya albishiri da fatan alkhairi. Nan da March wata 7 masu zuwa kowa zai manta da dukan halin da aka shiga. Allah ya tabbatar ya kuma cika mai dukkan burkansa na alkhairi. Wannan sako ne daga uwar gidan shugaban ƙasa Remi Tinubu. Idan naji kaji ka tura birni da ƙauyuka, sako wannan sako ya isa kunnan kowa da kowa, ƙarƙashin jagorancin Arewa Hausa Musical Artists Association of Nigeria, ƙarƙashin jagorancin garkuwar mawaka KB insha Allah.